tambayoyin duk tsara su akai, tare suka zauna suka tsara abai baɗansu, ba wani wanda shi ya je tsaro tasa. In ka kalli siyakin abin, zama suka yi zaman mitin suka tsara shi. Mun san wanda suka lakana wani tambayoyi, sai da aka zauna aka tsara tambayoyin da ayi Abdul Jabbar, mun sani lakana maka aka yi. Duk wanda aka lakana masa zai yi wannan tambayoyin. Don Allah, Kabiru ka koma makaranta, ka je ka samu malaman suna su karantar da kai. Kar ka ɗauki rigar malanta ka sa ma kanka, saboda nan an yi maja kayi Abdul Jabbar wasu tambayoyi wanda bai bada amsa ba. Wannan tambayoyin da aka lakana maka, kowa za a iya lakana masa ya je yi Abdul Jabbar wannan tambayan. Ba kwarewa bane, ba ilimi bane. Kowa aka lakana masa wannan, mun san wanda suka lakana wannan tambayoyi, sai da aka zauna aka tsara tambayoyin da ayi Abdul Jabbar, mun sani lakana maka aka yi. Duk wanda aka lakana masa zai yi wannan tambayoyin, ya kawo inda ya gani a Buhari ko Muslim. Ba ilimi bane, zaka kada wannan ya rude ka ɗauki kanka a matsayin malami. Ina son masu hankali su daɗa kallar muƙabalan nan kallo na nutsuwa, daga fara ta haƙari ta. In kira ta muƙabala tun da haka aka kira ta. Za ku ga ka fatanin waɗanda suka zauna a gefen jayayya da ni bisa bambantarsu sun tafi akan tsari ɗaya, shi ne me ba mu wannan kalmar. Rigima sai ta kuma kan kalma, ba wanda ya ja hadisi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ya ce wannan hadisin da ka ce mara kyau mai kyau ne. Babu ɗaya da ya wannan. Bai ma'ana duk hadisan da nake nuna na cewa ba su da kyau, lallai ba za su yi a jawo wa jama'a su a muƙabala ba. In ku haka karanta su daga farko zuwa ƙarshe, to an tabbata cewa ka goyi bayan cin mutuncin annabi. Wannan shi yasa rehearsal ne, tsari ne, an shirya shi tintini, an yi gwaje-gwaje ma. Wanda da suka zauna nan suna da cikakkiyar halifiya, ba ta labari ba, a aikace. Har an tsatsara musu abin da za su daddana, an daddatse wa kowa abin da yake son ya danna. Na zaune kawai ya danna, wance ya danna, wance ya danna. Kuma tambayoyin duk tsara su akai, tare suka zauna suka tsara abai baɗansu, ba wani wanda shi ya je tsaro tasa. In ka kalli siyakin abin, zama suka yi zaman mitin suka tsara shi. To duk wannan ba shi ne mara daɗin ba. Mara daɗin wanda a kansa nake samun magana shi ne, da an taki gaskiya a duk wannan gatan da suka yi kansu, da gaskiya suka nufa, wallahi ban da matsala. Fulan ba daidai ba ne, ko da gaskiya za ka taimaka. Makirci ba daidai ba ne, amma idan ya zama kayi shi don ka taimaki gaskiya, to a iya cewa 50 a 50.